sanatan da muke bida. Fara shirin ka na ci gaba. Yanzu Kano ta kudin mu kai za mu bi ka. Salamu alaikum. Salamu alaikum, ala gafata malam. Wa alaikum salam. Allah shi kar Allah ya kwanan malam. Allah ya kwanan malam. Ya kokari. Ya jama'a. Sarkin noman mutanen ajin. Wannan gaskiya ne. Ajin ki da gaida. Ajin ki da Gaba gaida. ɗaya a ƙarƙashin Wannan gaskiya. in dai maganar noma ne. Wato Allah gafata malam. Makasudin zuwan mu gidanka. Mun zauna can kwar gida sai muka gaba. Sai muka ce bari mu kankan ba mu shigo. Matar gidan ce ba ta na ita da yara. Yawwa. To saboda tunanin baki su yasa na zauna a gida. Wannan gaskiya ne. Allah gafata malam. Za ka ganni bugu da ƙari da ni da sarkin noma na ƙaramar Daga ya ajin ki albasu. Wannan gaskiya ne. Gaba ɗaya garko wuce. Wannan gaskiya ne. Duk gabaki ɗaya. Wannan gaskiya ne. Allah gafata malam ni a matsayina na sarkin noma na mai girma zababben sanata distinguish waraka Alhaji Kawu Sumaila. Mun zo ne saboda mu nuna jinjina ta musamman da kuma godiya bisa wannan namijin kokari da mai girma sanata yayi na magana cewar wannan da ikawo motion a majalisa. Motion da ya kawo a majalisa. Yawwa. A kayan jingina. Wannan gaskiya Da aka so a yi wa 'yan Najeriya. A jinginar da iyafot ɗinmu mai tsarki ta Kano. Da kuma Da filin jirgi. na malami da Kano na Bayan Lagos. Allah nan da suka zo su ɗora mu a ɗigirgire. Suka zo su ɗora mu a keken ɓera. Suka zo su jinginar da wani abu su cuce mu da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala isa Allah ya kai mai kihi wannan guri. Yana tahi ya ce wani abu bai ba. Gaba ɗaya sanatoci suka ce Ai gaba ɗaya sai sanatoci suka ga jajirtacce magana sai suka mara marba. suka ce ai Kawu Sumaila ya tahi. Allah ya kara masa lafiya. Mu zuwa muka yi. Radiyallahu ta'ala. Yawwa. Allah ya dade. Waraka. Ya ce mu zuwa muka yi ba don komai ba domin al'umma ne suka kama nan da ba mu zo ba. Wannan gaskiya ne. Ya ce saboda haka babu wanda ya isa ya taɓa kayan al'umma mutukar muna raye mutukar mu ne wakili. Wannan gaskiya ne. Allah cikin kudurarsa da ikonsa yi aikin alkhairi in ka yin fudo yi Allah yi ke taimaka maka. Jama'a ya suka ci suka ce magana. Kawai sai suka ce wannan magana ta yi daidai. To kun ga duk wannan magana da kuke yi Allah kara lafiya. ni ina Abuja aka yi. Ya kawo wannan motion. Ya kawo wannan moshi. Saboda jin daɗi ma da na yi na ɗauki wayata na kira gida Kano. Allah ya kara lafiya. Na ce da almajirai kama saukar Ƙur'anai kawai. Allah ya masa jagora. Allah ya masa jagora, Allah ya kawo ɗaukaka, Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara ɗaukakarsa. Shekara 16 a Kano ta Kudu. Ana yin mulki. Ya zo ya yi abu na kwana ɗaya. Kwana 100 ba yi ba. Wannan namijin kokari da wannan mamakon aiki da mai girma sabon sanatan Kano ta Kudu. Warakar mutanen Kano ta Kudu. Warakar mutanen Najeriya. Warakar mutanen Najeriya. Rage tafiya. Wannan Warakar gaskiya mutanen ne. Najeriya. Warakar mutanen Najeriya. Wata taunar. Saboda haka ala gafata malam ni abin da ya kawo mu. So na yi mu zo ka ba mu dama a matsayinka na wanda kake da kusanci da shi ne kuma distinguished sanata. Ni kan nawa ne a hannun dama na. Yawwa. Malam bawo mai kanwa sarkin noma daga karamar hukumar ajin gida gaida albasu. Muna so ka ba mu dama mu tattara al'umma mu je har birnin tarayyar Abuja mu yi wa mai girma sanata godiya. Idan kuma a jihar Kano za mu gan shi mu gaida shi to ka taimaka ka ba mu dama. To abu guda biyu za mu yi. Eh, Ku je ku tattara jama'a. to shi kenan. In ya kama mu gan shi a Kano mu gan Wannan shi. gaskiya ne. In ya kama mu tattaki zuwa Abuja mu tattaki zuwa Abuja. Ai garin masoyi baya Baya ne. nisa. Ko Abuja ne sai mu bi shi birnin tarayya. Daushe. Ina jin ka. Ni jama'a ta. Ai karamar Manoman Kano ta Kudu gaba Wannan ɗaya gaskiya. Eh. a matsayin wakilinsu. Ko ba gaskiya ba? Salmanu Sun Alhaji riga Muni sun ya riga- ce a gaya wa malam. To. Salmanu Alhaji Muni daga karamar hukumar ajin Ajin. ya ce a gaida kai Alhaji kuma ya ce a mika masa jinjina ta musamman wajen mai girma sanata. To ina an Masoyin mai girma sanata ne. kuma sanata zai ji. Yawwa Sanata zai ji. Salmanu Alhaji Muni karamar hukumar ajin. Moni. Malam. Sako zai ji. Allah ya saka muku da alheri. Am. Saboda shi almajiri shi ya san matsayin Albaji. Wannan gaskiya. a matsayin kawu su maila almajiri Almajiri. sai ya zamto karkashinsa ka baki daya irin wanda suka san Allah da Muhammadu Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaskiya. ko ba gaskiya ba Haka ne. wannan tafiya ta yi mu yanzu iya wannan kadai ɗan Najeriya kawu su maila ya koma idan da ɗi kafa sai bai ƙara zuwa majalisa ba. Fara shirin ka na ci gaba. Yanzu